wasu kamar ka ba makaman kai sarkata ishe ka ala Makakin bayi gani da koko ari taimakawa ba wanda rafa kai kunkuri haɗa ni da babban rabo ka samu muradi wanda kai ne Allah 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 dari ne makana ka ne ban ji kamar ka ba Kubin sanaki ga sanaki ka kamfin a azam النبي الأوام النبي الأقوى وآله وصحابته لم تسجاس أبو بكر عمر عثمان آل ميامين كريمي ban gujewa kun ban fado isar fatima ba ai uwa ta uwa anan mukamin su gaba kuma zo karba mun ki gane kai da baki ba ki kai mu annabi umma har na samu mai rubba wanda din aka ce shi kake kai babu jira rabu sa'ahan har sahabu sun amsa kira sahabu mahmud inda ni yin gudu karara Megida, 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 Megida.